an nemi nemo vapor density na gas wanda yawan shi ya kai 56 a ma'aunin cmq, sannan nauyin shi ya kai 0.11 a ma'aunin gram. To abin da ya kamata mu yi a nan shine mu san cewa kowane mol ɗaya, mun gane ko, 1 mol of any gas na kowane gas, mun gane ko, yana da yawan me, yana da yawan 22.4 a ma'aunin bmq, mun gane ko, wanda 22.4 ga daidai yake da me, da 22,400 a ma'aunin cmq, mun gane ko, madalla. To amma mu sani cewa ba mu iya nemo vapor density kai tsaye, sai mun nemo lambar nauyi na wannan gas ɗin, duk da yake ba a gaya mana kowane irin gas ba ne, to amma tunda an bamu mass ɗin gas ɗin, za mu yi amfani da wannan mu nemo lambar nauyin shi. An bamu cewa wannan 56 cmq ɗin, wato cmq 56 na gas ɗin, wato nauyin shi shine 0.11 ko, to sai mu ce 56 cmq nauyin shi shine nawa, 0.11 gram ko, madalla. To 1 mol na gas ɗin wanda ke da nauyin me, wanda ke da nauyin 22,400 a ma'aunin cmq, shi yana da nauyin nawa ne, kun ga sai mu ce x gram, mun gane ko. To a nan ne za mu nemo x ɗin mu, kun ga x gram zai zama daidai da me, daidai da 22,400 sau 0.11 a raba da nawa, a raba da 56, wanda zai ba mu 2.464, sai mu raba da nawa, 56. X ɗinmu zai zama me, zai zama 44, mun gane ko, gram per mol. To wannan 44 da kuke gani shine lambar nauyi na wannan gas ɗin, mun fahimta, saboda mu yi amfani ne da me, da adadin yawan wannan gas ɗin a cikin mol ɗaya, mun gane ko, wanda shine molar volume a 22,400, muna fahimta ko. To tunda mun nemo lambar nauyi, to yanzu za mu iya zuwa kai tsaye mu nemo vapor density, muna fahimta ko. Yawa, shi dai vapor density wato Vd kenan, muna gani ko, an ce daidai yake da me, molar mass, mun gane ko, a raba da me, a raba da 2, shikenan. To me vapor density ɗinmu yanzu, kun ga zai zama me, 44 a raba nawa, a raba 2 ko, madalla. 44 a raba 2, kun ga vapor density ɗinmu zai zama me, zai zama 22 ko, madalla. Muna iya sa da ɗigo 0.0 ba zai ɓata koyin ba, kuma bai da unit, mun fahimta ko, madalla, bai da ma'auni. To a nan kun ga wanne ya daidai da amsar mu, kun ga B kenan ko, madalla. To wannan shine a takaice, da fatan kun fa'idantu, na gode.